Dijat yau kuma me wacce kenan? Wallahi kuwa gashi nan muna dan wasa ne yau sai wasa ka san zaman gidan nan. To ai yau ma dai abin ne kai ka sani. Okay akwai wasu tambayoyi ka sani a yau akwai tambayoyi. Ba matsala ba matsala. Kai kudan ara ni kudan ba da aro na. To shikenan. Ku ba da aro na. Ai kenan. Na san Didat kana da labarin an ba da tallafin biliyoyin kuɗaɗe. Wato akan wannan cutar da ta fito ta coronavirus. Shin kana da labarin an yi wani abu da wa'annan kuɗaɗen ko kuma dai ya aka yi da su? Wai kana magana akan biliyoyin da aka bada. Karai. An bada kuɗi fa garanti an bada kuɗi amma kuɗaɗen nan za ka yi mamakin cewa ka rasa ina za ma a kai su ma dan kai kanka ma da kake aiki a gwamnatin ma na san ma baka ga kuɗin ba dan ga sunan ma a waya kake gayo min alama hoton kuɗin ma ka gani a social media. Gaskiya ni ma dai a wayan na gani. To ka gani ai kenan ba bai ma zama tabbas ba ma dai a gare kuɗin nan gaskiya. Idan na fahimce ka kana nufin kenan duk wa'annan kuɗaɗen da ake cewa an bada kenan kana nufin ba za su amfani wa'anda aka ce an bada don su ba sai dai ya tsaya iya manyan kenan ko kuma dai me kake nufi? Kwarai kuwa ai maganar ka ba wata tantama ni yanzu abin da ban gane ba kuma ban lamunta ba ban kai hankali na da in gane hakan ba ma ni yanzu haka shin kuɗin su ma suna ɗauke da cutar coronavirus ɗin ne an je a guzo su ne ko koya? To idan ma cutar bata kama ka ba ma ai cutar corona ta yunwa ma sai ta kama ka wallahi. Shi yasa na gaba ɗaya alamun kama ya nuna kai ma kamar corona yunwan ta fara kama ka kenan. To corona ta kama ni ta yunwa kai ina ga kai ma'aikacin gwamnati gashi nan ka kasa tsayuwa kai kanka ta kama ka ta kasa tsayuwa. To yanzu dai wani shawara zaka bada akan wa'annan kuɗaɗe da kake ta iyo akai kake magana akai? Shawarar da zan bada shine a bamu kuɗin mu. A baku kuɗin ku ne dama? To kuɗin ka san mu ne. A bamu kuɗin mu ka je ka sayar da ma'aikata ɗin nan ko za ka samu na cin abinci.